Arewa Smart TV tashar al'umma, don na subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta fitar da sanarwar hana mashin mai kafa uku wato ɗan sau hawa wasu daga cikin manyan titunan Kano. Wasu daga cikinsu sun fara zanga-zanga. Hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin dakatar da su. Sanarwar ta fita daga bakin shugaban Karota wato Baffa Babba ɗan Agundi, inda aka jiyo shi yana cewa kamar yadda aka ga gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ba da sanarwa a wannan rana cewa daga goben Allah ya kai mu Laraba wadda take zama 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 an ware waɗansu daga cikin manyan tituna waɗanda ba a so a ga matuƙa babaran adadi sau a ciki, duba da manyan motocin safa-safa wanda gwamnatin jihar Kano ta sahale wa al'ummar jihar Kano domin a sauƙaƙe musu a radin sufuri a jihar Kano. Hakan ta sa aka ce to za a fara gwadawa da waɗannan manyan hanyoyi waɗanda suka tashi daga kan titin Ahmadu Bello, Bayan Dabawa zuwa Gezawa da kuma Tal'udu zuwa can Gwarzo. To waɗannan su ne hanyoyin da za a fara gwadawa kafin nan gaba idan gwamnati ta samar da wasu da irin waɗannan manyan motocin a raguwar titunan wanda su ma nan gaba kaɗan za a sanar da inda 'yan adaidaita sahun ba za su ƙara bi ba. To ba kwa ganin hakan zai sa a samu cunkushewar su masu ababen hawa a sauran titunan Kano? To ai dama kamar yadda aka sanar cewar su waɗannan manyan motocin sufurin gwamnatin jihar Kano ta tanade su domin da sauƙaƙa wa al'umma. To hakan ta sa aka ce za a fara gwadawa ga waɗannan raguwar titunan. Saboda haka a daidaita sahu kuma wannan kaga ai har yanzu ana ganin kamar da saura bai gama wadata a Kano ba. To titunan da aka ce ba za a hana su bi ba raguwar da su ci gaba da bin wannan tunda nan ga gwamnatin jihar Kano ta samar da manyan motoci. To akwai wani tsari ne yanzu ko kuma nan gaba na cewa waɗannan titunan shine na 'yan adadi da sau ko kuma a iya waɗannan adadi kaza su ne a wannan unguwar su ne a wancan unguwar? Wannan dai shine karan farko da gwamnati ta fara wannan ɗaukan waɗannan tituna, kuma nan gaba kaɗan da zarar shiri ya yi nisa gwamnati ta samar da ƙarin waɗannan motoci a raguwar titunan, to yanayi zai baye ga abin da ake nema cikin ƙwaryar birnin Kano ba za a gama matuƙa ba barin adaidaita sau ba. Kenan kana cewa masu adaidaita a ƙwaryar birnin Kano nan da ɗan lokaci za su zama tarihi? Da zarar gwamnati ta gama samar da waɗannan manyan motoci, to nan gaba kaɗan duk inda aka buƙata gwamnati ta tabbatar cewar al'umma guri sun gamsu da waɗannan motoci suna kaiwa da kawowa al'umma za su hau ba tare da matsawa ba, to ba a buƙata a daidaita sau a wannan guri. Sunana Saminu Zazu, mai jan ɗan sau a jihar Kano. Ya kaji da wannan sabuwar doka? To irin wannan sabuwar doka sau da yawa in ta zo za ka yi kokari ka ga me gwamnati kuma take so ta zo da shi na mafita su ga direbobin da suke jan babura, saboda asalin gwamnatin da ta fara ka baburan da akwai manufarta ta farko tana ganin gari ne na musulunci wanda ya kamata a bi tsarin musulunci a dinga bambanta rayuwar mata da maza. Aka samar da tsari na adaidaita sau wanda kowa ya yaba da abin kuma ya karbu saboda abu ne da ake ganin musulunci zai amfana saboda bin tsarin musulunci in ka shigo garin. To sannan abu na biyu kuma majority su matukan sun samar da hanyar rike kansu da kuma ci gaban rayuwarsu. To yanzu abin da mu jira dai mu ji ita gwamnati wanda mafita ta samar ga tsarin musuluncin da aka fara yi tsarin ɗan son. Sannan yanzu cewa kada ku wasu tituna kana ganin zai shafi aikin ku? Zai shafi shi ga baki ɗaya mako saboda duba da irin balansin da mutum yake biya da kuma tsadar baburin. Idan ka takaice wa mutum aiki ka takaice masa samun kuɗin, to na haka idan kuɗin da zaka iya samu ba zai kai ka biya balance ba, haka haɗa kuɗin babur, to kaga sana'a ba za ta yi ba kenan. Wannan shine kai tsaye inda zai fara taɓa aikin ɗan son. In kuma ya taɓa aiki ya taɓa sana'a, to wanda a yanzu ana kuka da rashin aikin yi, to ya kuma a ce dubbanan direbobin da suke cin abinci da harkar su ma sun da ba su da sana'a. To kullum shi muke ta tunanin ina tunanin gwamnati ke tafiya, ba ta duba matsalar da al'ummar ta za ce in babu sana'a. To wannan dai shi muke kira da gwamnati mu ji wannan mafita ta zuwa da su direbobin, ko kuma iya kawai hukuncin ta yanke babu tunanin mafita. To wannan kuma daga gare ta muke so mu ji ta yanke hukunci ne babu tunanin makoma su direbobin, ko kuma a in an ci gaba da samun matsalolin sace-sace ta ƙara gidan yari ne wanda zai ɗauki adadin masu aikata irin wannan laifin.
Ya sunan malam? Sunana Abdullahi. Ya kaji da wannan doka? To wannan doka dai wani tsari ne dai da wanda gwamnati ta shigo da shi, kuma dole wannan tsari ya kamata a fito mana mu ma da wata mafitar mu, ma'ana mafita wadda za mu dogara da kanmu, saɓanin kuma yadda ake tunani ta harkar daidaita sahunmu da muke yi. Mu direbobi ne kuma alhamdulillahi muna da iyalai, kuma iyalan nan da mu muna ɗaukar responsibility ɗinsu da 'ya'yanmu, sannan kuma da sauran al'umma da 'yan uwanmu. To kaga yanzu idan aka ce an shigo da wannan tsarin, to ita gwamnati tunda har tana tunanin za ta yi mana iyaka daga wani titi zuwa wani titi za mu yi, to shikenan. To su kuma waɗannan sauran titukan to isasshen motoci za ta ga waɗanda za su ɗauki ɗawainiyar waɗannan jigilar mutanen da za a dinga kai su, ko kuma a'a mu ne za mu ci gaba da waɗansu sabgoginmu kamar yadda muka saba. Motoci ne ta kawo bas da za su dinga ɗiban mutane, kana ganin za su wadata? A anya to ban san dai shirin da gwamnati ta yi ba, amma ina gani gaskiya it's possible a ci za ta iya wadatar da waɗannan motocin kamar yadda 'yan sau suke ɗaukan responsibility ɗin mutane, suke kai su wajaje daban-daban a cikin sassan Kano har ma wajen Kano. Ta ina kake ganin wannan saka kaidi a manyan titunan Kano zai shafe ku? To wannan dai abu gaskiya muna jan hankalin gwamnati akan da ta tsaya ta duba ta ga meye mafitar su waɗannan, ma'ana mu direbobi meye mafitar da za ta fito mana da ita, waɗanda za mu ci gaba da dogara da kanmu, mu riƙe kanmu kuma mu riƙe na ƙasa da mu da 'ya'yanmu. Saboda gaskiya idan an ce haka, balas ɗin a daidaita sahun nan wani zubin ma baya iya haɗuwa, kuma gashi yanda rayuwa ta yi tsada, abubuwa dai sun tsefe, ko ba haka ba. Balas ɗin ma wani zubin yanayin kasuwa yau ka samu gobe kuma ga ɗan uwanka, wani zubin balas ɗin ma ba zai haɗu ba. To ya ilahil alamina, wannan lamari gaskiya muna jan hankalin gwamnati ko muna roƙon gwamnati ta duba lamarin nan, ta ga meye mu fitar abin da ya kamata mu ma ta shigo mana da wani tsari. Saboda gaskiya da akwai yara a cikinmu waɗanda gaskiya mu muke ɗan gaidin ɗinsu akan 'yan abubuwa da suke faruwa da shauransu. To yanzu waɗannan yaran a ce an kowa ya karɓa mashin ɗinsa ba a samun balance yadda ya kamata. To ya ilahil alamina, waɗannan yaran wani hali za su shiga? To ya kamata gwamnati ta duba mafitar waɗannan yara, ta duba mafitar magidanta waɗanda suke da iyali. Don haka muna roƙon gwamnati ta yi mana adalci iya bakin gwargwadon.